wasu hanyoyi za mu bi Allah madaukakin sarki ya amsa addu'a mu. Malamai sai suka ce daga cikin hanyoyin da ake so ka rinka bi idan kana so Allah madaukakin sarki ya amsa addu'anka shine na farko ka kiyaye bakinka, ka tsaftace bakinka daga cin haram. Duk wanda yake cin haram to Allah madaukakin sarki baya amsa addu'an shi. Duk wanda yake daukan haƙƙin da ba nashi ba ya ci to Allah madaukakin sarki baya amsa addu'an shi. Wata rana wani mutumi ya zo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ga wani mutumi ya zo yana tafiya, yayi tsawon tafiya, kuma wannan mutumin saboda tsananin tafiyan da yayi gashi ya zo jikin shi ya zama cewa akwai kura a jikin shi, ash'asa akhbar, gashin shi yayi duguzara saboda tsabar tafiyan da yayi. Malamai suka ce yayi tafiya ne tun daga wani gari mai nisa zai je Makka a kafa, yana so ya je ya roki Allah, Allah ya biya mai bukatun shi tun daga gari mai nisa, kamar yanzu ka ce tun daga Najeriya ka je Saudiya ka je Makka a kafa, to haka wannan mutumin yayi tafiya a kafa. Sai ya zo ya daga hannu yana cewa ya rabbi ya rabbi, yana cewa ya Allah ka amsa min bukata na. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce amma fa wannan mutumin wa mat'amuhu haramun, yace abincin da yake ci haramun ne, da kudin haram ya siya. Wa mashrabuhu haram, abin da yake sha ma haramun ne. Wa malbasuhu haramun, kayan da yake sawa ma na haramun ne. Sai manzo Allah ya ce fa anna yustajabu lahu, yace ta ya za a amsa mai bayan ka gama cin kudin haram. Saboda haka idan kana so Allah ya amsa addu'anka sai ka kiyaye bakinka daga cin haram, kada ka yadda ka ci haƙƙin da ba naka ba. Sannan na biyu shine idan zaka roki Allah madaukakin sarki ka roke shi a lokacin da kace sujjada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu lokacin da mutum ya zama mafi kusanci da Allah kamar lokacin da ya sujjada. Shi yasa idan kana so Allah ya amsa ma addu'anka ko ba sallah kace yi ba, sunkuyar da kanka, ka sunkuya kai sujjada, ka ce Allah bani ka sha mamaki. Sabida highest order na kaskantar da kai kenan, ka sa kanka a ƙasa ka ce Allah kai ba kowa bane, Allah ba ni. Shi kuma Allah idan ka nuna kai ba kowa bane sai ya baka. wa ma tawada'a ahadun lillahi illa rafa'a, babu wanda ya taba kankan da kanshi sai Allah ya daga shi. Wallahi lokacin da ka sunkuyar da kan nan kai sujjada kana roƙon Allah ya baka kafin ka dago, ya riga ya rubuta ma amsa ma. Saboda haka ka rinka yin addu'a, idan zaka yi addu'a ka yi a sujjada. Sannan na biyu shine idan zaka fara addu'an ka fara da salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya yi amfani da Annabi Muhammad a matsayin hanyar da yake so Allah ya amsa mai addu'an shi, wallahi Allah zai amsa mai, saboda Annabi yana da matsayin da idan ka roki Allah dan shi zai baka. Kare ka duba yanzu idan kaga maroki ko kuma mawaki yana son ya roki wani mai kuɗi, misali yana so ya roki shugaban ƙasa ko gwamna, in dai wayayye ne shi, idan ya zo gaban gwamnan yanzu ba zai yabi gwamna ba, sai ya yabi matan gwamna. In ya yabi matan gwamna yanzu saboda yanda gwamna yake son matan shi, yake son uwar gida, sai ya bashi da ƙari, kuma matan gwamna ma ta bashi. Saboda haka idan zaka roki Allah, malamai sai suka ce ka fara da salatin Annabi ko kuma ka gama da salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan abu na uku sai suka ce addu'a iri uku ne, to ka zabi wanda ya fi girma a cikin